wani irin mutum ne zaka ci amanar mata biyu a lokaci guda? Cin amana kuma? Ka min ƙarya kafin mu fara soyayya. Ka ce mun baka tare da kowace mace. Ba ƙarya ne miki ba, wallahi gaskiya na faɗa miki. Ƙarya ne Mahmud, na samu cikakken bayanin soyayyarka da Sumayya. Da yanda ka rabu da ita ka dawo gare ni saboda ina baka wasu kuɗaɗe. Wai faɗa miki wannan maganar? Ina son ki ne saboda ke mun ba don kuɗin da kike bani ba. Ƙarya ne Mahmud, kai mace amana ne. Ka guji yarinya da ta guji samari da yawa masu kuɗi saboda kai duk da kai ba komai kake da shi ba. Ni ma haka wata rana kenan zaka tafi ka rabu da ni. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba. Ba mamaki, ita ma Sumayya kake gaya mata a baya. So ku ka taɓa ko baka taɓa ba, na rabu da kai saboda kai mutum ne butulu. Wai faɗa miki wannan maganar? Duk wanda ya faɗa miki yana son ya raba mu ne. Laila, bai kamata ki mun haka ba a lokacin da na watsar da komai na rike ki. Look, na rabu da kai ne saboda manyan dalilai guda biyu. Abu na farko babban matsala ne a gare ni, na biyu kuma matsala ne a gare ka. Wanne ne? Mahaifina ya ce na rabu da kai saboda ba zai taɓa yadda na aure ka ba. Amma kuma Laila da bakin kike faɗa cewa mahaifinki ya amince. Ya amince ne saboda talaucin ka, yanzu kuma ba maganar talaucin ka ake ba, maganar asalin ka ake yi. Asali na kuma? Kwarai kuwa, ya sa mishi bincike akan ka. An tabbatar mishi da cewa kuma da mahaifiyarka ba zan ce ta taɓa karuwanci ba, duk da shi haka aka gaya mishi. Ma dai an gaya mishi ta taɓa yawo, kai ba ma da aure aka haife ka ba. Ba da aure aka haife ni ba? Look Laila, idan za ki rabu da ni ki rabu da ni, amma ba sai kin fara jefa min kalmomin cin mutunci ba. Cin mutunci? Ni ba na cin mutuncin mutane, kai ka sani. Ina ga maka ne abin da bincike ya tabbatar. So idan ka sani, idan baka sani ba kuma ka koma gida. Ka je ka tabbatar wa kanka. Me yasa zaki mun haka Laila? Muhammad kaka mun korafi. Ba gara ni ba na rabu da kai saboda manyan dalilai? Kai da ka tashi rabuwa da Sumayya ka ga mata wani dalili ne guda daya? Ku tashi mu tafi da Allah. Excuse me.